Kar ku manta da mataimakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan ya yi mubaya'a, ya ɗauka wa komai, ya ɗauki kundin abin da yake hannunsa na mataimakin watakan Janar Muhammadu Buhari, ya maidawa ga mataimaki na Bola Ahmad Tinubu na mai yin wannan mulkai shugaban ƙasanmu Dr. Bola Ahmad Tinubu, wanda yake mulkin Najeriya gabaki ɗaya kenan. Sauran kwana uku ranar rantsuwa ta zo har a rantsar da wannan mataimaki nashi shi ma mai suna Bola Ahmad Tinubu. Amma mai sauraro za ka ji ta bakin Bola Ahmad Tinubu da ya fito ya yi maraba ga 'yan Kano watakan gabaki ɗaya, ya yi murna da zaɓarsa da aka yi, har ya fito shi ma Janar Muhammadu Buhari ya tofa albarkacin bakinsa game da 'yan Najeriya gabaki ɗaya da matsaya mu bi shugaban ƙasa namu mai albarka. Kar ku tsaya a baku labari, wanda kowa da kowa ya mai da hankalinsa yanzu ya bi shugaban ƙasansa ƙafa da ƙafa, domin shine za ku samu abin da kuke so. Amma misali bar ku ji ta bakin Mr. Bola Ahmad Tinubu da ya fito ya tofa albarkacin bakinsa game da Najeriya gabaki ɗaya kenan. Amma kar ka manta da danna mana subscribing, nan kuma da ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To bari ku ji ta bakin Mr. Bola Ahmad Tinubu da ya fito ya ɗauki alƙawari game da Najeriya gabaki ɗaya. Arewa top sannan mu subscribe kana da sanarwa. Mr. Bola Ahmad Tinubu ya fito ya yi wa Najeriya alƙawari gabaki ɗaya na cewa zai buɗe boda da ranar da aka rantsar da shi da ya ci mulkin Najeriya gabaki ɗaya, har ranar da zai sauka ba zai rufe boda ba sai kuma mai hawa na gaba, tunda kuntan duk wanda ya hau shugaban ƙasar Najeriya kimanin shekara 8 yake yi a mulki na Najeriya gabaki ɗaya. Mr. Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki alkawarin cewa da har idan ya buɗe boda da ba zai rufe ba har sai wanda ya hau, in ya ga damar rufewa sai ya rufe. Amma shi dai ya ɗauki wannan alkawari da ya yi wa Najeriya gabaki ɗaya, har ya ce ranar rantsuwa zai ƙara maimaita wannan maganar da ya fito ya faɗa na cewa zai buɗe boda gabaki ɗaya. Amma mai tsaro bari ku ji ta bakin al'umma Najeriya su ma da suka fito suka yi manna da haka, suka ce Mr. Bola Ahmad Tinubu ya yi abin a yaba mai, har wasu kan cewa ya fi Janar Muhammadu Buhari komai da komai, tunda har Janar Muhammadu Buhari ya hau ya shekara 8 bai yi kimanin cewa zai buɗe wannan boda gabaki ɗaya.